Sunana Anas Sanusi Gusau. Mecece na'urar BVAS ta zaɓe? Na'urar BVAS ta zaɓe na'ura ce da INEC ta kawo a shekarar 2021 domin inganta zaɓe a Najeriya. A taƙaice ana kiran na'urar da suna BVAS, amma ma'anarta da Turanci ana nuhin Bimodal Voter Accreditation System. Wannan BVAS an kawo ta ne domin ta inganta zaɓe a Najeriya. Na biyu kuma an kawo ta ne domin ta kawar da magudin zaɓe a Najeriya. Wannan na'ura da aka kawo, an kawo ta ne domin ta maye gurbin waccan na'ura da muka sani a zaɓukan da suka gabata wadda ake kira da suna Smart Card Reader, ko kuma wata na'ura da INEC ta kawo a wancan lokaci mai suna ZPA. Wannan na'ura dokar zaɓe ta 2022 Electoral Act ta ba INEC ƙwarin gwiwa, ta ba ta dama ta yi amfani da duk na'urar da ta dace ta yi amfani da ita domin inganta zaɓe a Najeriya. Ya na'urar BVAS ke aiki? Na'urar BVAS tana aiki guda uku. Aiki na farko shine domin a yi rijistar katin zaɓe da ita, kamar yadda aka yi a watannin da suka gabata, da na'urar ce ake yin rijista. Na biyu kuma a ranar zaɓe da na'urar ce ake zuwa domin a tantance masu jefa ƙuri'a. Bayan tantance masu jefa ƙuri'a, na uku kuma na'ura ana amfani da ita wajen ɗauka da aika sakamakon zaɓe na kowace runwa a zuwa manhajar INEC domin tattara sakamakon zaɓe domin amfani ga INEC da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ya ake amfani da ita ranar zaɓe? Ranar zaɓe ana amfani da ita ne domin tantance mai jefa ƙuri'a. Ta yaya? Za ka gabatar da katinka, za a aza shi ga na'urar BVAS a juya bayanai. Da bayanai za ka ga akwai wasu layuka baƙaƙe tsaye sun tahi jere, ƙasansu akwai nambobi. To wayannan layuka ana kiransu da Turanci barcode. Wannan barcode ɗin shine na'urar BVAS za ta yi scanning. Bayan ta yi scanning ɗine ta tabbatar da katinka ingantacce ne, so sannan za a nemi ka aza ɗan yatsanka babba domin a ɗauki hoton ɗan yatsanka a tabbatar da katinka ne. Idan ɗan yatsanka bai yi ba, to za a ɗauki hoton huskarka. Idan kuma hoton huskarka bai yi ba, to za mu yi bayanin mai doka ta ce a cikin wani bidiyo. Amma a yanzu, idan aka ɗauka tabbas ya yi, to wannan zai baka dama ka iya yin zaɓe. Sannan kuma wannan na'ura ta BVAS ana amfani da ita ne a runhar zaɓe guda kacal, domin tana aiki ne ba da intanet ba, wato ba da network ba. Tana aiki offline. Gara ka ce to ai akwai ƙauyukan da babu network. A'a, offline take aiki. Wajen tura sakamakon zaɓe ne kaɗai take da buƙatar internet connectivity, kuma ba dole sai inda aka ɗauki sakamakon za a tura shi ba. Ana iya bayan an ɗauke shi an cimma inda network yake, kawai za ta tura da kanta, ba ta jiran kowa. Bayan haka nan kuma BVAS inda aka kai a runhokku, ka sani bakin runhokku kaɗai INEC ta yi programming ɗinta za ta yi aiki. An samu ta GPS ɗin runhokku. Idan ka ɗauki wannan BVAS ka kai ta wata runwa, ba za ta yi aiki ba. Bakin runhokku kaɗai za ta yi aiki. Don haka idan ka saci BVAS ko wani ya saci BVAS domin a ta yi makudin zaɓe, to ba za a iya ba. Domin tsarin da aka yi mata tsari ne na runwa guda kacal. Wannan a takaice shine bayani akan na'urar BVAS. A cikin bidiyon mu da zai zo gaba, ku tare shi, za ku ji me doka ta ce idan BVAS ta ƙi accrediting ɗin bota. Me kuma doka ta ce a cikin bidiyo da zai ƙara tahowa idan BVAS ta kasa yin aiki a wannan runwa a ranar zaɓe. Ya 'yan runwar za su yi, ya kuma zaɓe zai kasance a wannan runwa. Wannan saƙo ya zo maku daga Yaga Africa, haɗin gwiwa da Golden Star Initiative tare da Iconic University.